Yarima Muhammad Ibn Salman na ƙasar Saudiya ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Argentina Mauricio Macri. Ba dai san takamaimai abin da ganawar tasu ta ƙunsa ba za ta rasa nasaba da irin tasirin da Yarima ke da shi wajen tabbatar da zaman lafiya a sassa daban-daban na duniya ba. Ko a jiya Juma'a Yarima ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda aka rawaito shi yana cewa ganawar ta yi armashi daga dukkan ɓangarori. Faris na rubda kwace lambar girmamawa ta ƙasa da ta bawa shugaban ƙasar Myanmar Suki akan abin da ta kira halin koyin kula da shugabar ke nunawa wajen kisan kiyashin da ake wa musulmin Rohingya. Ƙasar Canada da ya tuni ta kwace irin wannan matsayi da ta bawa shugabar ta Rohingya. A watan Maris da ya gabata ne wata cibiyar gidan tarihi ta janye irin wannan kyautar girmamawa kan kare haƙƙin bil'adama da ta bawa su a shekarar 2012. Kafin nan sai da wata makarantar jami'ar Oxford da ke Birtaniya ta goge zanen shugaban Myanmar a bangonta. 'Yan sanda a birnin Paris da ke ƙasar Faransa sun yi gama da dafifin masu zanga-zangar nuna damuwa bisa tsadar albarkatun man fetur. Wannan zanga-zanga ta samo asali ne tun sati uku da suka gabata, a yanzu ta rikide inda ta zama nuna bijirewa ga tsadar rayuwa a ƙasar ta Faransa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ci nasarar kashe 'yan bindiga daɗi guda 104 a wani samami da ta kai maɓoyarsu a garin Mahanga a ƙaramar hukumar birnin Magaji da ke jihar Zamfara, Najeriya. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara, Mr. Jimo Moshud, ya ƙara da cewa kusan sansanoni 'yan bindiga daɗi guda 50 da 'yan sandan suka tarwatsa suka kuma damƙe mutane sama da 85 a cikin 'yan bindigar. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turai wato EU da kuma ƙungiyar haɗin kan yammacin Afirka ECOWAS sun jinjina wa gwamnatin Najeriya akan ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci. Ƙungiyoyin sun bayyana haka ne a cikin bayanan taron da suka gudanar na shekara-shekara karo na 22 da suka gabatar a jiya Juma'a a garin Abuja. Masana akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda daban-daban daga sassan duniya ne suka gargaɗi hukumomin Najeriya dangane da jan kafa wajen ayyana ƙungiyar 'yan Shi'a ta harkar Musulunci ko kuma IMN a Turanci, wacce Malam Ibrahim Zazzaki ya kafa kuma yake jagoranta a cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Masana sun yi wannan gargaɗi ne a wajen wani taron bita da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai suna Save Humanity Advocacy Center a Turanci ta shirya a Abuja. Masanan sun bayyana ayyukan ƙungiyar a matsayin ƙungiyar da ta cika dukkan wasu sharuɗan ayyukan ta'addanci, wanda suka hada da kin yarda da hukumar ƙasa, yin sako-sako da wannan ƙungiya da bata yarda da hukumar ƙasa ba, wasan makaho ne a bakin rijiya, inji Mr. Don Patton, babban bako mai jawabi a gurin taron.